Assalamu alaikum. Yau za mu yi magana a kan kuɗi ne. Amma kada wani ya ce wai ko na fara raba kuɗi. A'a, dakata tukun. Abin da mu yi magana a kai shi ne crypto ko cryptocurrency ko kuma bitcoin ko kuma blockchain. Mafi yawan ma abin da suka fi sani shine a ce crypto ko cryptocurrency. Amma a yanda suke shine ƙololuwa can sama akwai blockchain. Wanda shi blockchain haka yake kamar littafi. Amma littafin da ake rubuta ma'amalolin kuɗi ta kwamfuta, shi a kan kwamfuta yake, ko kuma zan ce a kan intanet yake, ko kuma waɗanda suka yi accounting za su iya gane shi da aka ce ledger, inda duk ake rubuta ka tura kaza ka karɓi kaza. Abu kuma hanya mafi sauƙi da za mu iya ganewa shi ne kamar a ce littafin mai adashi, ka san ka bayar za ta rubuta, ka karɓa za ta rubuta. To wannan shi ake cewa blockchain, amma ta intanet yake. Amfanin shi kuma rubuta ma'amalolin kuɗi tsakanin mutane, wane ya tura kaza, wane ya karbi kaza, kuma saboda mutane su iya tura kuɗaɗensu ba tare da sun dogara da gwamnati ko wani banki sai ya sa hannu ba. Kuma ta sanadiyar wannan blockchain din ne aka samu cryptocurrency, kamar a ce bitcoin ko ethereum ko pi. Tunda mun ji ko me abin nan blockchain, shi fa cryptocurrency. So shi cryptocurrency zai iya ce muku wato hanya ce ta canji. Kamar yanzu yanda muke da 'yan canji a Najeriya, mutum zai je ya sai kuɗi, kamar ya sai dala ko ya sai euro ko ya sai pounds, ya ajiye, ko kuma ya je kasuwa idan wani na bukata ya sayar mai. Shi ne maganar cryptocurrency, ba wani abin da ya wuce wannan. Shi kuma silin crypto ɗin za ka iya amfani da shi ta intanet domin ka sai wani abu, ko kuma ka sayar da shi, wani zai iya saya idan har kana da shi. Saboda duk wanda ka je yana cewa yana da coin ko yana da crypto, da yawa ba su ma san me suke da shi ba, maganan gaskiya. Amma za mu yi magana akan wannan. To yaya ake yin crypto coin ɗin? Kafin, kamar yanzu aka ce ake yin kuɗi, za ka ce central bank ne suke yin kuɗi. Amma to shi fa crypto coin, tun da gwamnati ba ta da iko da shi, ba wani banki ko wani abu da yake controlling ɗin shi. So ya ake yin shi? Yadda crypto yake, crypto coin yake shi ne, idan yanzu nan alal misali in baka misali, idan ka je banki ko idan kuka je banki ka je tura kuɗi, za ka ba da kuɗi ka ce aka tura wa ne, ko kuma a wayanka ma an kai amfani da wayanka ka tura kuɗi, banki za su caje ka wani abu. So amma shi kuma crypto, saboda gwamnati ba ta da iko a kan shi, idan ka tura ma wani da wani abu, so wannan lambar da kwamfuta ta yi generating da ta samar, so kafin kuɗin su je wajen wancan, akwai kwamfutoci da suke suna na amfanin su kawai su riƙa ƙoƙarin gano wace irin lamba ce, saboda me, su tabbatar da cewa wannan wanda ya tura kuɗi, kuɗi ne ya tura da gaske, shi wane ne daga wuri kaza, kuma kuɗin nan za su je wajen wane, ko kuma za su je wuri kaza ne. Ba wai Allah hakika dole sai sun san cewa waye kuɗin za su je wajen, za su je wuri kaza ne. So shi wannan aikin da kwamfuta take domin ta gano wannan lambar sarƙaƙiyar, da yayin da za ka tura kuɗin aka yi generator aka sa, so kwamfutocin da ke wannan aikin, so wannan aikin shi ake ce ma crypto mining. Duk kwamfutar da ta yi ƙoƙari ta gano lambar, wannan lambar mai sarƙaƙiya ta gano ta, to sai a ba ta kyautar sule ɗaya. So wannan sulan shi ake ce ma crypto coin, kuma shi ne za ka iya sayarwa ko za ka iya amfani da shi ka sai wani. So amma su irin waɗannan kwamfutocin wani iri ne? Maganar gaskiya, kwamfutocin da suke wannan crypto mining ɗin, kwamfutoci ne wanda suke na daban ne, mutum zai sai su ya yi amfani da su, kuma kwamfutoci ne wanda suna buƙatar wuri mai sanyi, suna buƙatar wuta ko da yaushe. So irin wannan ɗin, maganar gaskiya yana da wuya a same shi a ƙasashenmu, saboda ƙasashenmu na ɗaya muna da matsaloli kala-kala. Zan iya ce muku ba ma mai crypto mining a irin ƙasashenmu ko a irin Najeriya. To ina masu cewa suna da coin kaza, sannan wani irin coin ne kake da shi, sannan kuma a waka sai coin din. Idan ana amfani da kwamfutoci ne a gano wani abu,
kafin sai a baka kyautar coin. So kai da kake cewa ka sai coin ba, da gaske ne coin ne ka saya kuwa? Za mu zo magana a kan shi. A yanzu nan dai bitcoin, kudin bitcoin guda ɗaya, shi wannan sulan guda ɗaya na bitcoin, na kamfanin bitcoin, yana zaman dala 69,400 da wani abu guda ɗaya. So idan ka sai naka 20,000 da gaske ne shi ka siya kuwa? Idan ethereum ne, saboda kamar yadda ce akwai su kala-kala coin din, idan ethereum ne a yanzu nan yana zaman dala 3,700 da wani abu. Idan kuma pi ne yanzu yana zaman dala 40 da wani abu ne guda ɗaya. So ya danganci wani iri kake da shi. Don haka nawa ka sai naka, ko me ka saya, ko kuma a hannun wa ka saya. Kaga abu ne wanda ya kamata mu zauna mai tunani a kai. Shin abin nan da kake yi shin ya yake ne? Saboda ba kyau ka rika al'amura cikin jahilci. Amma kafin wani ya dura mun ashar, bari mu je mataki na gaba. Za mu yi bayani akan yadda abubuwan suke. To, mataki na gaba shine cryptocurrency trading, wanda shine kasuwancin crypto. Kasanmu ta Najeriya ko kuma da wasu kasashen Afirka, abinda muke yi mafi yawa shine cryptocurrency trading, watan kasuwancin crypto coin din ko kuma investment. Ɗaya daga cikin kamfanin Najeriya waɗanda suke wannan kasuwancin crypto din ya ce to muna son mu sai crypto, ko kuma ai mutane da yawa suna son su sai crypto, kowa na son sai crypto. So yanzu ya za a sai crypto din? Makin tunda kowa bai da kuɗin da zai je sai kwaya ɗaya, sai a ce to kai kawo naka 10,000, kai na kawo naka 20,000, wance ya kawo 50, ko nawa mutum yake da shi sai a haɗa. Idan wannan kamfanin suka haɗa kuɗin sai su je su sai coin ɗin. So kai a application ɗinka ko manhajar ka da kake amfani da ita kana cewa kana kasuwancin cryptocurrency, gaskiya ba shi kake yi ba, amma dai ka yi investing ɗin kuɗinka kana jira idan Allah ya sa an samu wani abu kai ma sai a san ma. So yadda dai waɗannan kamfanin namu na Najeriya suke kenan, ba wai kai kana sayan crypto coin ɗin ba ne da kanka, a sana haɗa kuɗin mutane ne, kai kana dai investing ne sai su je su saya. Kuma ɗaya daga cikin, ko misalai daga cikin kamfanin da suke wannan a Najeriya, akwai Binance, akwai Coinbase, akwai Luno da dai sauransu. Don haka idan mutum ya tura ma link ya ce ma wai ka zo ka sai cryptocurrency, to kai hattara, maganan gaskiya. Abu na ƙarshe da zan ce shine ya kamata kowa ya hankali. Idan mutum ya turo ma da app ya ce wai ka zo ka sai cryptocurrency, ko kuma a app kaza ko wuri kaza suna sai da cryptocurrency, maganan gaskiya ya kamata ka tsaya ka yi hattara, ka duba da kyau. Kuma akwai mayaudara da yawa a cikin waɗannan harakokin. Ba wai abu ne wanda ba a iya yi ba, amma mayaudara sun yawa. Saboda yawa na sha samun labari kamar mutum ya ce mu da Allah ya za a yi, an yaudare shi, shine ya sa kuɗin shi wuri kaza da niyyar ya sai abin nan crypto, kuɗin ya tafi, an ci kuɗin. Matsalan shi ne, kuma yanzu kamar banki in ka tura kuɗinka ka san bankin da aka je. Crypto ba uban da zaka je wurin shi, ba wanda ka sani, ba wanda ya san ka. So in yanzu ka cika form ka tura min kuɗinka 10,000 ko kuma ka tura masu kuɗinka 10,000, suna iya gobe su yi blocking ɗinka su ce ba su san ka ba. Kuma bayan da aka je ka kai kara, kai kayi hasara. To daina tura mutane kowane irin abu. Kafin kai ka tura mutane, to kai naka assignment ɗin shine kai ka tsaya ka bi bincike a kai. Abu kaza ya yake, ya ake amfani da shi, sannan kuma abin nan da gaske ne ko kuma ƙarya ce. So idan kai naka binciken ka gane cewa yana da amfani, to sai ka tura mutane. Da haka Allah Ubangiji ya kare mu, ya kuma sanya albarka a cikin abin da muke nema. Idan Allah ya sa mutum yana yi, muna mai fatan alkhairi. Assalamu alaikum.